Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da haka, sannun ku da yin sa kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi wani. Mun gode. Hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura a koda yaushe. To dan uwa, kamar yadda kake gani da title na wannan bidiyo, yau ne zan nuna maka yadda zaka buɗe email da dama a wayanka kuma cikin lokaci kankani. Idan har kana buƙatar kallon wannan bidiyo za ka iya biyo ni daga farin sa zuwa ƙarshen shi. Mun gode. To ga shi kamar yadda kake kallo a halin yanzu, za ka zo ka kan application ɗin Gmail ɗinka kamar haka. To da zarar ka taɓo shi, ka taɓa shi, idan baka da email akan wayan za ka iya zuwa ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa, to a nan a ƙasa za ka kalli inda za a rubuta ma creating account a cikin wayannan abubuwan. To yanzu da ke ni ina da email akan wayan, sai dai in taɓa nan gurin a ƙasa, duk na shiga zan kalli creating account ɗin. Bari mu kalla kamar yana fito. To ga shi kamar yadda kuke kallo, na taɓa creating account. In ka taɓa sai ka zo ka taɓa wannan alamar Google ɗin kamar haka. To da zaran ka shi zai shigo da kai nan gun, ka sa security wayanka ko tamfirin ko kuma ka saka dai kuma mene dai. Gashi nan na sa tamfirin ɗina ya wuce duk da kuke kallo. Zai ɗan zaga da kai kan ya kawo maka guri na gaba. To da zaran ya kawo maka, za ka kalli nan sai ka zo ka taɓa creating account kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan guri kamar haka. To da zaran ka taɓa zai kawo ka nan gurin, ka saka sunan ka nan second name kamar yadda kake kallo yanzu. Gashi nan ni na saka nawa kamar yadda kake kallo, Muhammad Umar. Sai ka zo ka taɓa next kamar yadda kake gani. To da zaran ka taɓa zai kawo ka nan gun, ka saita date of birth ɗinka kamar yadda kake kallo. Sai ka saita, idan har ka manta naka ma ba wai lalle sai ka saka daidai ba. Da zaran ka gama sai ka taɓa next kamar yadda kake gani. To gashi ya nuna mana date of birth ɗin bai daidai ba, bari mu gyara. To gashi kamar yadda kake kallo, mun mai da shi 20/1. In Allah da zai wuce yanzu, sai ka zo ka taɓa next kamar yadda kuke kallo. I'm sorry, za ka zo nan ka zaɓi namiji ne ko na mace. Gashi nan nan gurin, gashi nan mun zaɓi namiji, sai ka taɓa next ɗin. To da zaran ya wuce da kai wannan gurin, zai kawo ka nan gurin, sai ka rubuta yanda kake buƙatan email ɗin naka ya fito. To ni ina buƙatar ya fito Muhammad Umar. Ba sai ka bada gaba idan ka zo sa wai sunanka da sunan baban naka. Muhammad Umar Ali 700. To ba sai ka sa a gmail.com ɗin ba, tun daga shi kana gani sun sa maka shi a nan gwai. Sai ka taɓa next. To da zaran ka taɓa shi, kawai nan za ka zo ka sa passport ɗinka ne ba tare da ka jira wani matsala ba. To gashi kamar yadda kuke kallo, na sa passport ɗina nan gurin. In kana buƙata za ka sa namban wayanka. To gashi dai kamar yadda kake kallo nan, in kana buƙata za ka sa namban wayanka. Idan kuma baka buƙata, shi kenan email yayi, sai dai ka zo ka taɓa nan gurin kamar yadda kake gani. Nan sun nuna a sa namban waya. To idan har kai baka buƙata, ba sai ka zo ka saka ba. Kamar yadda kake kallo, ka taɓa skip. To gashi nan dai email kamar yadda kuke kallo ya fito. Gashi nan anan Muhammad Umar Ali 700@gmail.com kamar yadda kuke gani. To in Allah da, kamar yadda kuke kallo, za mu kawo muku daga dama kan daga yadda za ku buɗe email har kan yadda za ku buɗe channel, har yadda za ku yi uploading a kanta ku yi komai. In Allah da, za mu kawo muku shi ta cikin wannan channel namu mai albarka ta Fasaha Tech TV. In Allah da, za mu kawo muku kamar yadda kuke gani, har ka fara samun kuɗi a cikin ta, wato channel ɗin, idan Allah ya yarda. Mun gode da kallon bidiyon mu da kuke yi. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.